na bushewar da kike samu ko karancin sha'awa ko karancin ni'ima, kowa ta bude kunnanta ta ji abin da za a faɗa. Budurwa da bazaura zan yi Allah isa kuma ta rubuta. Ko bari ku rubuta man hulba da man habba da man na'ana da man tafannuwa. Wai me yasa ake sa tafannuwa? Suka ce tana da tasiri duk cutar da yake alaka da mara ko jijiya, in sanyi yana ciki tafannuwa tana magani. Amma ba cin tafannuwan Bahaushe ba, ya dinga haɗiya kamar maganin asibiti. Shi wannan kuma tsotsa ruwan cikinsa zai sai ya fayo ayi gari ya mutu. Tafannuwa ko ka ci shi a nama ko ka dafa shi yafi amfani, ko a mai da shi mai. Waɗannan mayuka in kika haɗa shi sai ki sa zaiti lawus. Wallahi wannan maganan da nake gaya muku, da za ku haɗa wannan ko zuwa kuka yi kuka sayar wa mata ‘yan uwanku a kan lalura irin wannan, kun yi daidai, kuma buƙatar da za su samu ya fi wancan shaye-shaye da ake. Kuma amfanin wannan maganin shine idan mace ta haɗa shi ta sha, ana buƙatar ta tashi ta tsaya na minti 15. In mace ta sha ta tsaya, a lokacin za ta fara jin cikinta da maranta na juyawa. In tana da lalura a mahaifarta ko a maranta, a lokacin za ta fara jin kamar tana discharging. A lokacin kuma sha'awa zai dinga zuwa mata. A lokacin kuma za ta ji kamar wani ruwa yana fita a jikinta. Amma matsalar da ke faruwa shine tana cikin sha sai ta ci wani abu, tana cikin sha bata tashi ta tsaya ba. To a lokacin da bata tashi ta tsaya ba, ba lalle ne kuma a ce ta sha maganin kuma biyan bukata ya same ta ba. Amma yana da kyau kina sha sai ki tsaya sai kin yi minti 15. In kika yi minti 15 sai ki tsaya a tsaye, zaki ji wani abu na zuba a jikinki, yana zuba a jikinki. Kina gamawa daga wannan lokacin shikenan sai ki je ki ci gaba da hulɗoɗinki. Ba a buƙatar mace mai al'ada ta sha. Ba a buƙatar mace wanda asalin yau ko gobe al'adanta zai zo ta sha. Ba a buƙata ta sha.